Park Farm and Agrobet shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsumburewa. Wani abin ban sha'awa sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye dama ta same ku maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a bangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka sabuwar Abuja kusa da filin board ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da sunan Park Farm and Agrobet. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau za mu magana akan jinsin kajin da muke da su a duniya, musamman mafiya kyau su ne jinsin da aka fi bukata ake alfahari da su a duniya gabaki daya, jinsi guda 11. Za mu kawo muku sunayensu hankula daga bisani kuma sai mu muku bayani akan jinsin da muke da shi na breed na hatchery ɗinmu da muke shi kuma na Najeriya, wanda su ne kajinmu na Najeriya muke da su, wanda gonakinmu ko in ce hatchery ɗinmu na Najeriya suke kyankyashe su. Wannan breed su ne wa'anda aka fi ji da su na iyayen kajinmu na agric, ana brela tana wanda ake kyankyasa da su da su ake kyankyashe 'ya'yan broiler da muke kiwo a gidajen gonakinmu. Wannan su ne breed din kamar haka, za mu kawo su guda 11. Na farko akwai Abu Akri, akwai Ross 308, akwai Marshall, akwai Cornish Game, akwai Red Ranger, akwai Moyas, akwai Rosambro, akwai Moyas wato Red Bowlers, akwai Cobb 500, akwai Cobalt. Wannan su ne jinsin kajin da ake da su a duniya wanda ake ji da su guda 11. Su ne ainihin iyayen kaji namu na gona na agric wanda aka kyankyashe su ta hanyar fasaha da kirkira da kuma hanya ta na'ura. To su ne masu saurin girma wanda ake takama da su a duniya. Kowane hatchery yana da irin breed din da yake kyankyashewa na ɗan tsako. To ba mu da damar dai da za mu kira kamfani mu ce wannan kamfanin yana kyankyashe breed kala kaza, ko kuma wannan kamfanin yana kyankyashe breed kala kaza, domin doka bata ba mu dama mu ambaci abin da kamfanin ya kyankyashe ba. To amma za mu kawo muku jimlar su gabaki daya, adadin breed din da ake kyankyashewa a Najeriya a yanzu. Waɗannan su ne breed za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. To dukkan kuma kamfanin da kuke gani akwai breed din da suke kyankyashe, kowanne yana ɗaya daga cikin waɗannan breed din da za mu ambata a yanzu. To sai kuma broiler breed din da muke da su a Najeriya wanda hatchery din mu suke kyankyashewa su ne kamar haka. Akwai Ross, akwai Cobb AA, akwai Abu Akri, akwai Abu Akri Plus, akwai Abu Akri, akwai Ross 308, akwai Cobalt, akwai Cobb, akwai Cobb 500, akwai kuma muna da Marshall. Wayannan su ne jinsin broiler da ake kyankyashewa a wannan ƙasa ta mai albarka ta Najeriya. Sai dai kowanne kamfani iya da tasa ɗaya daga cikin wayannan. Ba mu da damar mu ce ma kamfani kaza iya da kaza kala kaza ita ke kyankyashewa, kamfani kaza yana da kaza kala kaza ita ke kyankyashewa. Ba mu da damar yi ma wannan bayanin. Amma in mutum yana da buƙatar wannan za mu iya kuma magana da kai, in mun haɗu baki da baki za mu iya gaya ma ta kamfani kaza kaza ne. Wannan jinsin nasu da kuka yi suna bambanta, dubrola ce, ba wai wata ce tafi wata girma ko wata abu. Akwai wacce take da faɗi, akwai wacce take da tudu,
akwai wacce take da tsayin kafa, akwai wacce take da tsayin ceran nan da kuke gani za ku ga tana da tsayinta, akwai wanda kuma za a kafafuwansa ne yalo, za su yi yalo, akwai wanda kuma za a kafafuwansa ne farare, akwai wanda kuma za a gansu gajeru ne irin su dab da ƙasa, akwai wanda za a gansu kuma masu faɗi ne a haka. To shine wannan bambancin breed din, amma dukansu breed din Brela ne, ba wani wanda yake ba Brela ba, tunda yanzu a magana muke ta jinsin iya Brela, ba ta Cockerel ba, ba ta Layer ba, ba ta Noila ba, ba ta kuma shauran kaji wani daban ba. A'a, muna magana ne akan Brela kawai. Wannan jinsin da muka faɗo wanda ake ƙyanƙyashewa duk jinsi ne na Broiler tamu ta Najeriya wanda mu masu albarka suke ƙyanƙyashewa. Wannan ba mu da damar ne kawai mu kira mu ce ga ta wannan kamfanin kala kaza sunanta kaza, ga ta wannan kamfanin kala, ko kuma ta wannan tafi ta wannan kyau, ko kuma ta wannan bata kai ta wannan kyau ba. Ba mu da damar wannan a cikin harkar koyar da kiwo da muke insha Allah. Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji. Shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrobet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen bada ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu bada shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na ketare ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrobet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani muna nan akan titin Sheka Sabuwar Abuja kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin wato Nura Isiyaku ta lambobin waya kamar haka: 070033631565 ko kuma 080099995654 da kuma 0802787643.